Manchester City ta shiga jalala yayin da matsayin ta ya zama yanzu ci yau ci gobe, kuma Pep Guardiola mai horar da kungiyar ya kasa gano a ina matsalar take, inda a yau ma ta rashin nasara a wasan hamayya na Manchester Derby da Manchester United ta doke ta da ci 2-1. Manchester City din ce ta fara shiga gaba ta hannun Yasko Badian daga bugun kusurwa a minti na 36, wanda wannan bugun kusurwa ya sa Manchester United ta zama kungiya ta biyu da aka fi yawan zira kwallaye daga bugun kusurwa a gasar Premier League a kakar wasa ta bana. Yayin da Wolves ita ce kungiya ta farko da aka fi zira kwallaye, inda aka zira mata kwallaye 9, yayin da Manchester United aka zira mata kwallaye guda 8, wanda shine kaso 42 na yawan kwallayen da aka zira mata a kakar wasa ta bana, wanda duk sun zo ne daga wannan kasan ya zo ne daga bugun wato kusurwa. Sai dai bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, kafin tafiya hutun rabin lokaci Manchester United ko shot on target ba ta da shi ko guda daya, amma bayan dawowa daga hutun rabin lokaci kusan tashi mintuna 88 Manchester United din ta samu gol daga kai sai mai tsaron raga Bruno Fernandes ya warware wannan kwallon. Baya ga haka a minti na 90 yan mintuna ɗan taki kenan bai fi minti biyu ba, Ahmad Diallo ya ƙara kwallo ta biyu wanda ta sa Manchester United din a gaban Manchester City, wanda ya sa ya zuwa yanzu Manchester City ta jera wasanni 11 a jere, wato wasa ɗaya ta yi nasara inda ta yi canjaras guda 2 sannan ta rashin nasara guda 8. Yanzu kungiyar ta Manchester City ta tsaya a matsayi na 5 ne a tsayuwar gasar Premier League, yayin da Manchester United yanzu ta koma mataki na 12 kafin Tottenham ta buga wasanta ta yi nasara. Idan ta yi nasara za ta koma matakin ta na 13. Wannan shine karo na farko Ruben Amorim da ya samu nasara, ko kuma ce mai horarsa kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya samu nasara tun bayan Sir Alex Ferguson. Wannan shine karo na farko da kocin Manchester United a wasansa da farko da Manchester City ya samu nasara. Yanzu Ruben Amorim ya doke Pep Guardiola a wannan shekarar so biyu kenan, ya doke shi da Sporting Lisbon da ci 4-1, inda kuma yanzu da Manchester United ya doke shi da ci 2-1. Anya Manchester City a kakar wasa ta bana za ta iya kuwa? Duba da yadda ba gida ba waje ake ta doke kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Wa ina matsalar take ne?